Samego Adarra TV. Ku je YouTube channel ku danna mana alamar ƙararrawa. Bara na share na ga menene a wurin nan. Ido na ya fara ganin gwal. Wallahi ina tunanin gwal zan tsinta. Daga yau na yi kuɗi, kenan na zama allaji. Ba shan wahala a rayuwa. Ina jin waya ce bara in danna. Kai dan uwarka me ka tsinta? Me yasa kake tambaya ta me na tsinta? Abun tarihi ne, Alƙur'an abun tarihi ne. Ina danna na ga me zai faru. Menene zai faru? Danna shi yana danna ni arda jan wuya ne. Hello, kai ya na ji baya magana. Inna lillahi. Kai dan uwarka akai ka zo kano mana wannan masifaffen abun. Kai inna lillahi, na tallaro kai na masifa. Wannan abu ni kadai na dago shi. Kai ni arda fa bana jin tsoro. Bara haka ni ma sai na je gurin ma fa na ga me na tsallako. Dan uwarka me yasa ka tsokano mana wannan abin? Ya haƙuri, ni wallahi ba a san raina ba. Ya haƙuri. Wannan abin ba ni na sani. Ni fajen wuya ne, hanya za su yi min zo in wuce. Sai na shiga ciki matattakala ake min. Raƙumin nan bara ka gani akan idan ka zan je in shiga ciki. Cika Allah ya baka sa'a. Ya cinye ka gidan nan dan ubanka. Ni fajen wuya ne sai na shiga na gani. Yau fa ni raƙumin nan ni fa ina shan kallo ba abin da ya dame ni. Na gani kuma na ƙara kai yau ba shi kenan ba. Tunda ya shiga nan yau ba za mu ɗau kaya ba. Jaki na hutawa raƙumi na hutawa jaki ma ya huta, raƙumi ma zai huta kai ya na wani abu mai kama da ni. Bari za su fito da shi ubansa na ɗaya sun dagargaje shi. Maciya ƙarfe ne a gidan. Dan uwarka. Kai ni fara koyo wannan an wato dan shege amma tauran kai mun na ce ma kar ka shiga sai ka shiga sun karya shi ba zai takura man ba. Allah ya kara ubangiji ya kawo mai cinye ka ni fa ka dame ni fa. Ya ne ka ce ha shiga ciki za ka yi ko Allah